daraktan hukumar raya yankunan samar da wutar lantarki ta NHIFADEC ya kawo ziyarar girmamawa a jihar Gombe bayan jihar ta shiga jerin wato membobin hukumar. Majalisar dokokin jiha ta gudanar da sauraron ra'ayin al'umma kan dokar kafa asusun raya ilimi na jihar Gombe na shekara ta 2025. Ƙungiyar tsoffin jojoji ta ƙasa reshen jihar Gombe ta bayyana wato shirinta na kafa cibiyoyin koyar da sana'o'in hannu ga iyalan tsoffin sojoji. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci da muke gabatar muku da shirinmu na burgamin labaru. Yanzu kuma sai a gyara zama don shan cikakken shirin wanda ni Gambo Nusa zan jagoranta. Mataimakin gwamnan jihar Dr. Manasseh Daniel Jatau ya karbi darekta janar na hukumar raya yankunan da ke samar da wutar lantarki ta ruwa da ta ƙasa wato NHIFADEC Alhaji Abubakar Sadiq Yalwa tare da tawagarsa a ziyarar girmamawa da suka kawo jihar nan. Ziyarar ta biyo bayan shiga jihar Gombe cikin jihohi da ke karkashin kulawar hukumar ta NHIFADEC. Dr. Jatau ya ce gwamnatin jihar Gombe karkashin jagorancin gwamna Muhammad Inu Haya ta jajirce wajen inganta rayuwar al'umma tare da shirye-shirye na haɗin kai da hukumar domin cimma wato sakamakon ci gaba mai inganci. Ya yaba wa hukumar ta NHIFADEC bisa wato ayyukan da ta aiwatar a jihar nan ciki har da samar da fitilun wuta na kan hanya, rarraba rigunan ceto ga al'ummomin bakin ruwa, biyan wato kudaden jarabawa ga ɗalibai marasa galihu da sauran wato matakan tsaro. Mataimakin gwamnan ya bayyana cewa shigar jihar Gombe cikin hukumar ya samo asali ne sakamakon kasancewar madatsar ruwa ta samar da wutar lantarki da ke daɗin kowa wanda ke haifar da ƙalubalen muhalli da na rayuwa ga al'ummomi da ke kewaye da ita. Ya tabbatarwa hukumar da cikakken wato goyon bayan gwamnatin jiha ciki har da bada wato gudunmawar fasaha da sanin yankuna domin kafa ofisoshin yankuna a wurare da matsalolin suka fi shafa. Tun farko darekta janar na hukumar ta NHIFADEC Alhaji Abubakar Sadiq Yalwa ya ce ziyarar na daga cikin wato rangadin da hukumar ke yi zuwa sabbin jihohi da aka karba. Ya bayyana cewa jihar Gombe tare da jihohin Kaduna, Taraba da Nasarawa na an shigar da su cikin wato hukumar a watan wato yunin shekara ta 2023. Alhaji Yalwa ya jero ayyukan da hukumar ta aiwatar a jihar Gombe tun shekara ta 2024 waɗanda suka hada da rarraba rigunan ceto sama da 1,000 ga al'ummomin bakin ruwa, samar da jiragen ruwa, girka wato fitilun tituna masu amfani da hasken rana, gina rijiyoyin burtsatse da ɗakunan wato karatu, share wato magudanun ruwa, tallafawa harkokin wato noma da kuma biyan kudade na jarabawar neko ga ɗalibai. Ya yi kira da ƙara haɗin gwiwa tsakanin hukumar da gwamnatin jihar domin magance ambaliya, lalacewar muhalli da kuma ƙalubalen rayuwa. Ziyarar ta ƙare da musayar wato kyaututtuka a tsakanin ɓangarorin biyu. Kwamitin ilimi na majalisar dokokin jihar Gombe ya gudanar da sauraron ra'ayin jama'a na tsawon yini guda kan dokar neman kafa wato asusun ra'ayin ilimi na jihar Gombe na shekara ta 2025. Sauraron ra'ayin jama'an ya samu wato halartar wakilai daga kungiyoyin fararen hula, kungiyoyi masu zaman kansu, shugabannin kananan hukumomi, kwamitocin gudanarwa na makarantu, wato ƙwararru kan harkar ilimi da kuma ƙungiyoyin addini da sauran masu ruwa da tsaki. A lokacin buɗe taron mai magana da yawun majalisar dokoki ta jihar Gombe Abubakar Muhammad Liggereyo ya tunatar da mahalarta taron game da wato jajircewa
da kishin gwamna Muhammad Inuwa Yahaya wajen inganta fannin ilimi tun lokacin da ya haye kan karagar mulki. Ya jero wasu muhimman matakai da aka ɗauka ciki har da inganta makarantun sakandare zuwa tsarin wato zamani, kafa hukumar gudanar da makarantun sakandare na jihar Gombe da kuma wato hukumar makarantar almajirai a matsayin wato manyan wato matakai na bunƙasa damar samun ingantaccen ilimi a jihar nan. A farkon jawabinsa shugaban wato Shayabu Adamu Haruna, shugaban kwamitin ilimi na majalisar, ya ce rashin isassun kudade yana ci gaba da shafar wato inganci da samun damar ilimi a jihar Gombe. Ya bayyana cewa dokar da ake son kafawa za ta ƙara wa gwamnati tallafi ta hanyar wato tara wato ƙarin kudade domin tallafawa ci gaban malamai, bincike da kirkire-kirkire da kuma haɗin gwiwa masu bayar da wato tallafi a fannin ilimi. Babban lauyan jihar Gombe kuma kwamishinan shari'a barista Zuwairu Muhammad Umar ya yaba wa gwamna Muhammad Inuwa bisa jajircewa wajen barin gado mai amfani ga al'umma ta gaba. Ya ce dokar na nufin karfafa wato haɗin gwiwa wajen ingancin ci gaban ilimi a jihar nan. A nasa jawabin shugaban hukumar samar da ilimi ga kowa da kowa ta jihar Farfesa Jackson Esron Toro ya bayyana gwamnan a matsayin wato jagora mai hangen nesa domin sauya fannin ilimi a Gombe. Ya kwatanta kudin asusun da ake shirin kafawa da hukumar nan ta Tech Pound tare da yin kira ga masu ruwa da tsaki su bayar da gudunmawa domin taimakawa kwamitin majalisar ya samar da takarda mai inganci. A jawabinsa na godiya shugabar karamar hukumar Shongom, wacce ta yi jawabi a madadin shugaban kungiyar shugabannin kananan hukumomi ta jiha, ta gode wa gwamnatin jihar bisa wato kafa dokar, tana mai cewa wato tasirin dokar zai bayar da matakin kasa, zai kai ga matakin kasa ta hanyar samar da ƙarin dama ga al'umma. Ta yi alkawarin bada goyon bayan ƙananan hukumomi domin tabbatar da samun nasarar shirin. Sauran masu bada wato gudunmawa ciki har da wakilin kungiyar 'yan jarida ta ƙasa reshen jiha da kuma kungiyar lauyoyi wato NBA da kungiyar Jama'atul Nasarul Islam da kungiyar Kiristoci ta kan da kuma kungiyar kwadago ta NLC da kungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi ta Nolge da kungiyoyin iyaye da malamai da kuma kwamitocin gudanarwa na makarantu sun bayyana cewa dokar ta dace kuma tana da wato muhimmanci ga ci gaban harkokin ilimi. Sarakunan gargajiya a karamar hukumar Funa Ka'e sun yi alkawarin bada cikakken goyon ba ga shirin Nigeria for Women Program wato NFWP Scale Up Project. Suna bayyana shi a matsayin wato wani shiri na mai muhimmanci na inganta rayuwar mata a matakin ƙasa. An yi wannan alkawari ne yayin ziyarar wayar da kai da tawagar NFWP ta gudanar inda shugabannin wato gundumomi suka tabbatar da shirinsu na wayar da kan al'umma da kuma karfafa mata da suka cancanta su shiga shirin yadda ya kamata. Sarakunan gargajiyan sun yaba wa gwamnan jihar Gombe bisa wato kawo shirin yankunansu, suna mai cewa wato bunƙasa tattalin arzikin mata zai ƙara wa iyalai samun wato kudaden shiga tare da inganta ci gaban al'umma. Da take magana a yayin ziyarar coordinator shirin a jihar nan, Hajiya Hauwa Adamu Saraki ta bayyana cewa an fara wato gwada shirin ne a jihohi 6 a shekara ta 2018 inda aka samu kusan kashi 15 cikin 100 na ci gaban tattalin arzikin mata. Ta ce wannan nasara ce ta sa aka faɗaɗa shirin zuwa wasu jihohi ciki har da jihar Gombe a ƙarƙashin wato ƙudurin gwamna Muhammad Inuwa Yahaya na ƙarfafa mata. Ta ƙara da cewa shirin wanda ke ƙarƙashin ma'aikatar harkokin mata da ci gaban al'umma
za a fara aiwatar da shi a ƙananan hukumomin Funakaye, Yamaltude ba Balanga. Wato ta ce kuma ziyarar wayar da kan ya shafi al'ummomi da dama a faɗin ƙananan hukumomin Funakaye, inda ake sa ran goyon bayan sarakunan gargajiya zai tabbatar da aiwatar da shirin yadda ya kamata da kuma samar da gagarumin fa'ida. Shugaban reshen jihar Gombe na kungiyar tsoffin sojoji Umar Modibo Umar ya bayyana shirin kafa cibiyoyin koyar da sana'o'i ga iyalan tsoffin sojoji, wanda mataki ne na da ke nufin karfafa wato haɗin kai da kuma bunƙasa tattalin arzikin iyalan tsoffin sojoji. Ya bayyana haka ne yayin da yake magana da wakilinmu a fadar jiha. Wakilinmu Muhammad Ibrahim Fantami na da ci gaban wannan rahoto. Umar Modibo Umar ya ce shirin zai mai da hankali ne wurin koyar da sana'o'i daban-daban ga mata da matasa don rage rashin aikin yi da kuma inganta rayuwar iyalan masu tsaffin sojoji a fadin jihar Gombe. Su samu inda za su dogaro a kansu. In suka samu madogara to shi da kwanciyar hankali. Su matan da yaran gaba daya. Madogara shi ne sama musu abun yi. Me abun yi? A yi abun da za a tallafa musu. Ko injin nika, ko noma za su yi, ko kiwon kaji za su yi, duk wata sana'ar da za su yi saboda samu biyan bukatar rayuwa. Ya yi kuma gida ga gwamnati da sauran ƙungiyoyi masu da su taimaka wurin mara baya ga wannan shiri da ke manufar rage talauci da kuma kyautata zamantakewa game da samar da cigaba mai ɗorewa a jihar Gombe. Yara maza kuma muna kokari kamfanoni da wurare daban-daban da ake ayyukan ci gaba muna kokarin sassako ɗaya bayan ɗaya da muka samu dama saboda su canja rayuwarsu maimakon su shiga cikin ƙungiyoyin da ba su da rasari na kwarai ba. Idan dai za a iya tunawa a kwanakin nan ne aka gudanar da bikin ranar tunawa da mazan jiya shekara ta 2026 a Gombe domin tunawa da mazan jiya suka sadaukar da rayukansu domin kasar nan. Muhammad Ibrahim Fantami, labarun GMC. Akalla ɗalibai 700 ne daga makarantun tsangaya guda uku a cikin birnin Gombe tare da yaran gidan marayu na dawa da ke Tumfure suka amfana da tallafin wato rigunan sanyi, takalma da barguna domin rage raɗaɗin halin matsin tattalin arziki da ƙasar nan ke fuskanta a halin yanzu. Yayin miƙa kayayyakin, babban daraktan gidauniyar Human Capital Manager Dr. Ismail Musa Jibrin ya ce an yi wannan kyauta ne domin wato tallafawa ƙoƙarin gwamnatin jihar wajen kula da marasa galihu. Dr. Jibrin, wanda ya yi jawabi ta bakin Dr. Ali Usman Muhammad, Maimuna Habu wato Ubaida da kuma Imrana Adamu da Mr. Jerry Jumbu ya bayyana cewa wato wannan shiri ya yi daidai da manufar wato gidauniyar na sanya wato murmushi a fuskokin wato rukunin al'umma masu rauni, musamman ma yara a fadin jihar Gombe. Ya kara da cewa wannan shiri ne na biyu a jerin wato ayyukan bada agajin jin kai na kowane watanni uku, inda ya jaddada cewa gidauniyar na gudanar da irin wannan tallafi duk bayan wata uku domin taimakawa marasa galihu da inganta jin daɗin al'umma. Ya kuma ƙara da cewa ba ga tallafin kaya, gidauniyar ta jajirce wajen bunƙasa ɗabi'u na gari, tsafta da kuma zaman lafiya a tsakanin yara da al'umma baki ɗaya. Da yake mai da wato jawabi a madadin waɗanda suka ci gajiyar tallafin, wakilin makarantun tsangaya guda uku da gidan marayu na dawa da ke Tumfure, Malam Muhammad Adamu da kuma Khalifa Gwani Sani Muhammadu Basakwace da Malam Muhammad Mai Lema sun bayyana godiyarsu kan wannan shiri, inda suka ce hakan zai taimaka matuka wajen kare yara daga wato illolin wato sanyi. Haka kuma sun yi wato kira ga sauran mutane da kungiyoyi da su kwaikwayi wannan wato kyakkyawan aiki. Wasu daga cikin waɗanda suka amfana da tallafin sun bayyana cewa tallafin ya zo a kan lokaci da ya dace, tare da yi wa mai bayarwan addu'an samun wato lada
mai gwabi daga ubangiji. Abubuwan da suka fi daukar hankali a wajen taron sun hada da takaitaccen wato jawabi kan tarbiyya da tsafta, raba kayayyakin tallafi da kuma addu'o'i na musamman ga shugabanni don samun zaman lafiya da haɗin kai a jihar Gombe da ƙasa baki ɗaya. An sake jaddada buƙatar mata a ƙananan hukumomin Bille da Balanga da su fito ga baki ɗayansu domin yin rijista a ci gaba da yin rijistan wato masu zaɓe. Wani mai taimakawa na musamman ga ɗan majalisar wakilai mai wakiltar mazaɓar Bille da Balanga a majalisar wakilai ta ƙasa, Alhaji Buhari A. Sale, shi ya bayyana hakan yayin da yake rabon tallafi na kudi naira 20,000 ga mata 100 domin karfafa musu gwiwa. Wakilinmu Yakubu Ajiya na da cikakken wannan rahoto. A ci gaba da shirye-shiryenta na karfafa gwiwa domin ganin cewar ta taɓo rayukan al'umma tun daga tushe, uwar gidan memba da ke wakiltar mazabar Billiri da Balanga a majalisar tarayya Hajiya Sa'adatu Dr. Ali Isa Jesi ta sanya alfahari da kuma fara'a ga wasu mata kimanin guda 100 da aka zaɓo su daga ƙananan hukumomin guda 2 wanda aka gudanar da wannan shiri na tallafi a ofishinsa na zaɓe da ke Billiri. Da yake gabatar da rahoton shekarar da ta gabata na ayyukan ƙarfafa gwiwa da sauran ayyuka da memban da kuma uwar gidansa ta yi, mai taimakawa na musamman ga kakakin majalisar tarayya Alhaji Buhari A. Sale ya bayyana cewar kimanin kuɗi sama da miliyan 40 ne aka rarraba su ga al'ummar da suka amfana daga watan Janairun shekarar ta gabata zuwa watan Disumban wannan shekara, yayin da aka gyara waɗansu bohula da kuma waɗansu ayyuka da aka zaɓo sakamakon bukatu na ƙungiyoyi daban-daban da suka miƙa wa uwar gidan ɗan majalisar tarayya. Akwai mata 200 wanda aka ɗauka daga watan 6 zuwa Disamba, wanda duk wata ana ba da kuɗi 2 miliyan. Akwai masu 10,000, akwai masu 20,000, akwai masu 30,000. Wanda in kun hada dai kai almost 12 million a wannan watanni 6 din. To kana akwai empowerment da aka yi ta yi, akwai wanda aka yi na 50,000, akwai na 20,000. Empowerment dai da muka hada lissafi an yi empowerment sama da sau 20 da wani abu, wanda a January to December kudi da Hajiya Sa'adatu Ali Isa Jesi ta bamu mu bayar ko mu ce mu zo mu baku kudi ne ko ba 40 miliyan na. Yayin da yake kira ga al'umma musamman mata waɗanda ba su yi rajista a ƙarƙashin wasu ƙungiyoyi ba da su yi hakan, Buhari Sale daga turakin Kulasuwa daga bisani ya ba da tabbaci kan cewar memban da kuma uwar gidansa Hajiya Sa'adatu Dr. Ali Isa Jesi tallafin Gomben ba za su bar komi ba domin tabbatar da cewa sun bunƙasa dukkanin rayuwa da kuma harkokin tattalin arzikin al'ummar wannan yanki. Buhari Sale daga bisani sai ya kira ga al'umman yankin Kwansu da Kwarkwata da su tabbatar da cewa sun yi rajista a aikin karban rajistan zaɓe da hukumar zaɓe ta ƙasa take a hali yanzu. Da take jawabi a madadin uwar gidan dan majalisar tarayya mai wakiltar mazabar Balanga da Billiri, Madam Florence David Jarumar Bamban, ta bayyana cewa matan yankin Balanga da kuma Billiri dukkaninsu suna da daman su yi kowane irin alfahari da ya dace a sakamakon ganin irin kishin dan majalisa mai kishin yankin nasu, wanda ta bayyana cewar kowane namiji akwai mace a bayansa wacce take taimaka masa wajen samun nasara. Ina ce alkawari lokacin kamfe, ta ce in Allah ya ba su kujerar nan ba za su bar mu ba. A mu kanmu mun gani, ko ba mu gani ba, sun bar mu ka ce babu, kuma haka ne ba bar mu ba. Tana so kamun a shiga lokacin zaɓe proper kowace mace ta samu tallafi. Sauran wanda suka yi jawabi a wannan taro sun hada da mataimaki na musamman ga kakakin majalisar dokoki na tarayya Yakubu Karofi da Esther Lawrence da kuma Ruth Absalom da dai sauransu. Har wa yau wayanda suka yi jawabi a madadin wayanda suka amfana sun bayyana jin daɗin su a dangane da samun kansu a cikin wannan tallafi na musamman, inda suka bayyana cewa ba su taɓa samun wani tallafi kai tsaye daga ɗan siyasa ba.
zaɓe amma gaskiya ban taba samun tallafi ba ni tun da nake ban taba shigo nan ba. Ina roƙon ku don Allah ku taimaka duk abinda Ali Isa Jesi ya mana babanmu da matarsa ubangiji Allah ya ba su sa'a kuma a taimaka abinda su suka shuka ya kamata su girbi alkhairi tunda alkhairi ne suka shuka mana. Gaskiya na samu abubuwa da yawa don na samu abubuwa da yawa na sai abubuwa wanda na dan sake ina more rayuwa na wani abu ba sai na tafi mai gida in ce kawo abu kaza in ya koya abu kaza ba da kuɗi na da abun da na yi sai in dauka in dan samu dan dawo mu dan samu gari mu wanda za mu yi abinci mu ci a gida yar uwa in ta shigo ta ce yar uwa ina ganki ke kamar kirki ne ina da taron har yau an gudanar da rarraba kuɗi kimanin naira 20,000 ga mata 100 da aka zaɓo su daga sassa daban-daban matsayin ƙarfafa gwiwa. Ƙarshen fassarar rahoton kenan. Yakubu Najiyar Gadami, labaran. Shugaban kungiyar masu sauraron rediyo na ƙasa rashin karamar hukumar Balanga Dr. Nu Adamu Sandare ne ya yi kira ga mazauna karamar hukumar Balanga da su goyi bayan manufofi da shirye-shiryen gwamnati domin samun ci gaba mai dorewa a yankin. Yayin da yake magana da manema labarai a Gombe, Dr. Remi ya yaba wa gwamna Muhammad Inu Yahaya na jihar Gombe kan aiwatar da ayyukan ci gaba a karamar hukumar Balanga, inda ya bayyana gina hanyoyi, inganta wato makarantu da asibitoci da kuma samar da wutar lantarki mai aiki da hasken rana mai inganci a yankin. Haka kuma ya yi godiya ga Balawaja Alhaji Muhammad Danjuma Muhammad kan jagorancinsa na zaman lafiya da kuma addu'ar samun ci gabansa a nan gaba. Dr. Reme ya kuma yi kira ga gwamna Yahaya da ya bawa matasa karamar hukumar Balanga damammaki wajen samar musu wato mukamai na siyasa, yana mai jaddada muhimmancin shugabanci mai haɗin kai da kuma baiwa matasa dama a yankin karamar hukumar ta Balanga. Ƙungiyar ayyukan gaggawa ta karamar hukumar Billiri kan rigakafi na yau da kullum da ayyukan lafiya ta gudanar da taronta na farko na shekara ta 2026. A cewar wata sanarwa daga jami'in yada labarai na karamar hukumar Billiri Danjuma Daniel, an gudanar da taron ne a ɗakin taro na majalisar karamar hukumar, inda aka bayyana taron a matsayin wato nasara tare da mayar da hankali kan wato nazarin nasarori da aka samu a fannin rigakafi na yau da kullum da kuma bayar da wato ayyukan lafiya da kuma shiryawa membobin kwamitin domin ayyukan da ke tafe a sabuwar shekara. A jawabinta na maraba, mataimakiyar shugaban sashen lafiya na karamar hukumar Billiri Hajiya Lucia da Muwalbit ta yaba wa gwamnan jihar Alhaji Muhammad Inuwa Yahaya kan ci gaba da goyon bayansa ga bangaren lafiya, inda ta nuna cewa nasarorin da aka samu wato ba za su samu ba tare da goyon bayansa ba. Hajiya Walbit ta kuma yaba wa shugaban karamar hukumar Billiri kan jagorancinta na uwa da ma kyautata jin daɗin al'umma. Ta gode wa membobin kwamitin kan gudunmuwar da suka bayar a shekarar da ta gabata, tare da yin kira a ƙara wato jajircewa da haɗin kai a shekara ta 2026. Mai ba da tallafi na hukumar lafiya wato ta duniya wato WHO a matakin karamar hukumar Mr. Isa Maina ya gabatarwa kwamitin rahoton nasarori da aka samu ta hanyar haɗin gwiwarsu, sannan ya bayyana ayyukan da ake shirin aiwatarwa a shekara ta 2027. A madadin shugaban karamar hukumar Billiri Dr. Ekla Idris, wani ma'aikaci na karamar hukumar Mr. Augustin Kurungu ya gode wa membobin kwamitin kan gudanarwa da gudunmuwar da suka bayar, sannan ya yi kira da su ƙara ƙoƙari don inganta rigakafi na yau da kullum da ayyukan lafiya a shekara ta 2026. Taron ya ƙare da sabuwar jajircewa daga wato masu ruwa da tsaki wajen ƙarfafa wato bayar da ayyukan lafiya
a dukkan faɗin ƙaramar hukumar Billiri. Majalisar malaman kungiyar Izala ta jiha ta gudanar da wa'azinta na mako-mako a wurin Modibbo cikin masarautar Gwana da ke karamar hukumar Akko, inda suka yi kira ga iyaye da su fi mayar da hankali wajen sauke nauyin tarbiyyar 'ya'yansu. A lokacin zaman mataimakin shugaban majalisar malaman kungiyar na biyu, Sheikh Aliyu Muhammad Bara, ya tunatar da musulmai cewa ɗan adam an halicce shi ne da wani manufa ta musamman. Ya bayyana cewa wato Allah ya halicci dan adam ne a mafi wato kyawun sura daban da sauran halittu, kamar yadda alkur'ani mai girma ya nuna. Sheikh Bara ya jaddada cewa duk abin da ya fara to dole ne ya kare, amma ladan da Allah ya yi wa wato bayinsa masu aiki na gari na har abada ne. Yana roƙon musulmai su bi wato umarnin Allah a tsanake. Aikata aiki mai kyau wanda suka yi haka falahum ajrun, Allah ya ce suna da wani irin lada ghairu mamnun. Shi ma barista Abdulhayu Muhammad Rabiu ya shawarci iyaye musulmai musamman wajen kula a lokacin bayar da 'ya'yansu mata aure. Ya jaddada muhimmancin bincike sosai kan halaye, niyya da kuma tsoron Allah na waɗanda ake shirin aurar da su. Barista Rabiu ya gargaɗi iyaye daga yin hulɗa da munanan mutane, ya kuma yi gargaɗi kada su ɗauki wato 'ya'yansu kamar wato sarakuna. Ya ƙara da cewa wato matsalolin al'umma ba wai iyalai ne kadai ba suke haifar da su. Yana kira ga wato haɗin kai wajen shiryar da 'ya'ya, sannan ya yi tausayin yadda wato matasa ciki har da 'yan mata ke shiga harkokin shaye-shayen miyagun ƙwayoyi. A nasa jawabin Malam Musa Sarkin Yaƙi ya yi kira ga musulmai da su kiyaye kansu da iyalansu daga wutar jahannama bisa koyarwar alkur'ani mai girma. Ya ce hakan zai yiwu ne kawai ta hanyar wato ilimi mai kyau da kuma sanin Allah. Yana mai jaddada cewa bautar gaskiya ba za ta iya yiwuwa ba cikin jahilci. Malam Musa ya kuma yi kira ga iyaye da su tallafa wa ilimin yaransu tare da koyar da su wato tarbiyya mai kyau. Yana mai cewa hakan zai taimaka wajen hana shiga wato shan miyagun ƙwayoyi da sauran rayuwa marasa amfani da za su iya lalata makomarsu. Ƙungiyar Kiristocin Najeriya wato kan ta karrama marigayi jagoran addinin Musulunci Imam Abubakar Abdullahi, tana mai bayyana rayuwarsa a matsayin babbar wato shaida ta jarumta, tausayi da kuma haɗin kan bil'adama. Ƙungiyar ta kan ta tunatar da cewa marigayi Imam ya nuna wato jarumta ta musamman a shekara ta 2018, inda ya sanya ransa cikin wato hadari domin kare rayukan bayin Allah marasa laifi a lokacin wani mummunan hari, lamarin da ya kai ga ceto kiristoci 262. Ƙungiyar ta ce wannan aiki nasa ya wuce iyakokin addini tare da tabbatar da wato tsarkin rayuwar ɗan adam sama da wato komai. A cewar kungiyar ta kan wannan wato sadaukarwa ta Imam ba tare da son kai ba ta karfafa zaman lafiya a tsakanin addinai, tare da nuna cewa wato zaman lafiya abu ne mai yiwuwa idan lamarin kauna imani suka jagoranci wato ayyukan dan adam. Ta bayyana shi a matsayin wato mai gina gada a tsakanin al'umma da kuma wato ainihin abinda addini na gaskiya ke wakilta. Ƙungiyar ta kuma bayyana cewa bisa wannan wato gagarumar hidima ga bil'adama an karrama Imam Abubakar Abdullahi da lambar yabo a yayin bikin cikar ƙungiyar kan ta shekaru na
sifire a shekara ta 2021. cikin wata sanarwa da shugaban kan archbishop daniel oko ya sanya wa hannu, kungiyar ta ce ko da yake alamomin yabo na iya gushewa da lokaci, gadon da imam ya bari zai ci gaba da haskakawa a matsayin wato abin koyi ga shugabannin addini, al'umma da kuma karni masu zuwa. ƙungiyar ta kan ta yi kira da a ci gaba da girmama wato tunawarsa domin wato labarinsa ya zamo abin ƙarfafa haɗin kai, girmama juna da zaman lafiya a ƙasar nan. har ila yau kungiyar ta miƙa ta'aziyya ga iyalan marigayi, al'ummarsa da duk waɗanda kyakkyawan misalinsa ya shafa, tare da addu'ar cewa gadon jarumta da sadaukarwa zai ci gaba da zama abin koyi ga kowa da kowa. Labarun kenan, sai dai kafin kare ga bitar muhimman kanunsu. A farko kun ji cewa daraktan hukumar raya wato yankunan samar da wutar lantarki na NHIFADEC ya kawo ziyarar aiki a jihar Gombe bayan wato jihar ta shiga cikin membobin hukumar. Tawagar dai ta samu tarba ne daga mataimakin gwamnan jiha Dr. Manasa Daniel Jatau. Kazalika kun ji cewa majalisar dokokin jiha ta gudanar da sauraron rayan al'umma kan dokar kafa asusun raya ilimi na jihar Gombe na shekara ta 2025. A ƙarshe kun ji cewa ƙungiyar tsoffin sojoji ta ƙasar reshen jiha ta bayyana shirinta na kafa cibiyoyin koyar da sana'o'in hannu ga iyalan tsoffin sojoji. Labarin kenan, huta lafiya.